wannan bayaniyar da dadi kure ke nema ba ne? Tabbas wannan ita ce, ku bari ta karasa daga zaran ta tabo za ta wuce sai mu bi ta mu kaddaman mata. Tabbas ya kamata mai sauri mu je mu daura rayuwanta. Lallai na san gidansu sai mun je mun kaddaman mata dole ne. Umaira masoyiyata. Umaira sai kin mun uzuri fa sakamakon yau a sama nake. Ai saboda zaki zo ne ina fatan ki zo ki ganna a cikin farin ciki shi yasa na dan daddewa abubuwa kin dai gane ai. To amma Umaira kin san wani abu? Na bugo kati na auren mu cikin farin ciki da jin daɗi saboda na riga na ƙosa. Na aika da shi gidan ku gurin mahaifinki da tunanin zai ansu wannan katin da farin ciki. Wai daga baya sai ya sa aka dawo min da wannan katin da baƙaƙen maganganu munana. Umaira, ina ganin fa mahaifinki sai na nuna mai jan idona shine za mu zauna lafiya ya bari na aure ki. Da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ka san ina son ka ban san ɓacin ranka. Maganan dadi na kuma ka share maganan dadi na. Shi da kanshi in ya ga abin ya kici ya cinyewa. Da kanshi zai zo wurinka akan ka turo ai auren kowa ya huta. Su ma hankalin sai kwanta. Kice dadi zai saki kari zai bari na aure ki. Kutuma turun wa. Zan gayyato marasa ji a je kofar gidanku ai kiɗa ai rawa ai shaye-shaye a ji daɗi saboda dadi ya saki kari. Gaskiya ne, ina matuƙar son ka sosai. Idan har dadi ya ce zai aura mun wanda ba kai bane ba, gaskiya kam sai dai in zama gawa. Ina! Ai ba za ki taɓa zama gawa ba, billahi lazi sai dai ki zama amarya a gidan dadi kuri. Ke kadai ce wallahi. Ai, a ce kin zama amarya a gidana, za a ɗibi shagali ba. Wallahi ka sai na zo ranka ban jin tashi ne. Kuma ga dadi lokacin dawon shi yayi. Ni bara na samu minti. Wai a ce wannan kayan ta daji kure shi kadai kutuma fura uba. A nan bikin mu za a sha shagali. Ni kadai ne daji kure, sarki a gurin Umaira. Sumayya, me yasa na ganki a nan wurin a wannan lokacin? Ba dai guduwa za ki ƙara yi ba. Mustapha kuma ma an gudun ban gidan mu saboda maman mu wallahi ba zan iya zama mu kuma yi shiga duniya kawai. Sumayya, da kin tafi shi zai ɓata mana rai. Bayan kin yi mana alƙawari cewa ba za ki taɓa barin garin nan ba tare da sanin mu ba. Tun bayan da mama na ta mutu ban taɓa samun farin ciki an kwaye ido na ba. Subhanallah. Wai me yake faruwa ne haka? Menene yake faruwa haka? Za mu je mu samu babanki idan har zama a cikin gidan shi ba zai yi ba, to za a kai wa hajiyar mu ke ta ci gaba da kula da ke da tarbiyyantar da ke. Wannan irin rayuwa ne haka? Wannan rayuwa haka babu imani. Allah ya sa mu gama lafiya. Amin. Yanzu haka kafa na ma ba na iya taka wannan gwiwar saboda ran da mama na ta jefo ni daga cikin gaki. Subhanallah. Mustapha, na'am. To ku jira na a wurin nan bari na je na samo mashin na dauke ta na kai ta gida. To insha Allah. Yawa. Sumayya, ki haƙuri. Inna Allah ma asabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ki haƙuri. Wata rana sai labari.
akasi akasi an samu akasi. Titi mu batta ta tsallaka titin nan dan ta tsallaka titi ko a kofar gidansu ne za mu je mu kaddaman mata. Guys me da makamai. Kaga ai abin da ake so kenan ko ba haka ba? Ina ne kawo? Yawwa san da zuwa. An dawo? To ya makarantan? To ma da lalace maka. Yawwa sanu. Yawwa kana magana. Wallahi rakade. To ma da Allah. Wallahi ai wata kan fadan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi duk abin da Allah subhanahu wataala ya halitta guda biyu ne. Gaskiya ne. Kaga hannayenka biyu ne, yatsunka biyu ne, laifinka sama da ƙasa biyu ne, ga giranka, ga hannayenka, ga kafafuwa, sai dai yanayi na rayuwa kaddara in aka halice ka Allah zai sauya maka mafi alkhairi. Amma Allah kadai shine daya. Daga shi bai da kisha. Shi kadai ne. Amma duk abin da aka halitta guda biyu ne. Ga gaskiya ga ƙarya. Ga mace ga namiji. Yawwa ga Hawwa'u ga Adamu. Ko haka bane? Wannan gaskiya babu komai. Alhaji ko Allah. Mana to ya zai. Allah. To rayuwar kenan. Wallahi kuwa. Wata ran sai ka ji bamu nan. Razumi. Na'am baba. Musa ba. Na'am baba.